sannunmu masu sauraronmu kuma da wayanda suke kallonmu. Muna muku godiya domin kasancewa tare da mu. A rana ita yau muna tare da shi Bible Study Coordinator kuma Discipleship Coordinator na Ecwa Hausa Kuchigoro. Za mu ji daɗi ne mu yi mai wasu tambayoyi game da mako na mata da aka kammala a rana ita yau na DCC. Sannun ka da zuwa. Yes, sir. Za mu ji daɗi ka yi mana cikakken bayani da kuma akan abin da ka gane a cikin mako da aka kammala a ranar ita yau na makon DCC na mata, akan abin da ka koya kuma abubuwan da suka kalbalance ka. Za ka yi mana bayani a kansu domin wasu kuma suna nan a shirye domin su kalla su kuma saurare ka domin su masu koya. To, da farko na gode wa Ubangiji da zarafin nan wanda ya bamu. Allah ya taimake ku. Amin. Gaskiya mako na mata na ya kasa DCC gaba daya. Mako ce wanda ta kayatas. Mako ce wanda ta sa an samu kwaisuwa cikake bisa ga mai bi. Gaskiya kafin man ci gaba a Ecwa gaba daya ana kokari. Idan kwaisuwa ne ana same ta. Amma abu daya shine aiki. Mata suna samun cikakken kwaisuwa. Musamman mako nan ya zama muna da mamaki wasu lokatai da kawo wasu kan magana haka suka gana ji kunyansu. Kuma abu ne wanda yana cin mana kwarya a tuwo. Ana samu damuwoyi a gidaje. Gaskiya mako nan ta zama da muhimmanci bisa ga kan magana wanda aka more su a wannan mako. Kamar a Monday ran Litinin an fara ne yadda ya kamata mai ce ta yi girma ruhaniya. Manyan mata da kananan mata. Idan ana magana manyan mata ana magana ne akan ruhaniya. Zai ya yiwu da cewa wata ta daidai a aure cikin aure amma ba ta manyata a ruhaniya ba. Ba wani abun kirki ko kwana shawara mai kyau wanda za su iya samu a irinta. Zai iya yiwu kuma a samu wata wanda ta yi aure ba ta kai shekaru 5 ba amma tana ba da shawara, tana iya adana gidanta. Sai ga ana zuwa ma ana karbi shawarwari a wurinta. So kwaisuwa ne wanda ya taimake mu. Sai aka zo rana ta biyu kuma yadda ya kamata mace Kirista ta kasance a gidanta. Bai kamata a gina cewa mace mun same kanmu a duniya a karni na 21 wanda har ana gan wasu ababa wanda bai kamata ba. Sai ga mace da mace suna kwana da juna akan menene? Akan wani dalili? Littafi bai taba yada da wannan ba. Sai ka ga namiji yana kwana da namiji akan menene? Wanda bai dace ga mai bi ba. So mu samu wannan kwaisuwa ya karfafa mu yadda ya kamata mai bi ya san matsayin shi. Allah ya ba mutum cikin halittar Allah ya halice mutum da tunani mai kyau. Ba mu zama daba ba ne. Babbanci mu da daba kenan. Daba ne suna kwana da mahaifinsu. Amma sai ga yau wa'yansu muna juya muna kwana da maza suna kwana da maza, mata suna kwana da mata. Sai a yi a canza kamani ma. Sai mutum namiji yana so ya mai da kanshi na mace akan menene. So wayannan kwaisuwan da mu samu gaskiya ya taimake mu. Kuma yadda ya kamata a rana ta uku ma mu sake samu kwaisuwa. Yadda ya kamata mace Kirista ta yi rayuwa ta zancen jima'i. Shirin Allah ne bai zama da damuwa ba. Allah ne ya yi wannan shiri domin ku ji daɗin juna, domin a guje menene fuskanci. Shine tushen auren. Sai a waye gari yau sai gan ana samu damuwa a gidajenmu saboda yin rababai na wanda bai dace ba. Wanda mun samu kwaisuwa ya taimake mu, ya karfafa mu yadda ya kamata mu gyara gidajenmu, mu ba hakinmu ga juna. Mace ta ba hakinta ga mai gidanta, mai gida kuma ya ba hakinta ga matarsa domin a yi rayuwa komai ya zama da kyau. Gaskiya mun samu wannan kwaisuwa yadda ya kamata. A gode. To, za mu kara ji daɗi har ila yau ka faɗa mana
muhimmancin abu wanda ka koya mafi girma a cikin koyarwa wanda ka samu a cikin wannan mako? To, gaskiya abu mafi muhimmanci shine mu gane da cewa idan ikkilisiya ta samu damuwa, to damuwa na tashi daga gidaje ne. Damuwa yake tushen damuwa, in gida ba lafiya ikkilisiya ba lafiya, in gida ba lafiya al'umma ba lafiya. Sai ga namiji ya bai kula da gidansa ba su yi zumunta na jima'i, ana hana juna, sai ga damuwa suna tashi. Kuma bisa ga maganar Allah, shirin ne wanda Allah ya yi da kansa, shi ne ya fi dame ni, domin ana samun damuwoyi nan a gidaje. Sai ga mace Krista ta bar gidanta tana je tana harka a waje, bai kamata ba. Sai ga namiji ya bar matarsa ya je aje wata a waje, bai kamata ga mu Krista ba. A rohaniyance bai kamata ba. Yana da kyau da yake shirin Allah ne, ka manema matarka, ke kuma ki manema mai gidanki, ku yi rayuwa, domin za a zo a tambaye ku rana ta karshe. Shi ne ya fi dame ni. Rayuwa, zancen aure, za a zo a tambaye mu, yaya ka yi da aurenka, yaya ki yi da aurenki. So bai kamata ne mu dauke shi da wasa ba. Ni ban dauke wannan, na dauke shi da muhimmanci, domin na san da cewa wata na zan bar duniya, za kuma a tambaye ni. Ko duk inda na shiga, san da cewa idan ba a gani na, Allah yana gani na. So ya kamata sannan kasance da wannan tunani a zuciyana. Ina tsoron Allah domin yi rayuwa wanda zai gamshe shi. Wata in za a tambaye ni sama abu ne zan gama Ubangiji. To, godiya muke, har ila yau za mu ji daɗi a cikin koyarwa wanda ka samu, wace abu ne ta fi kalubalance ka a cikin wannan koyarwa wanda ka samu? Domin mutane suna shirye, suna jin mu, suna kuma saurare mu. Abin da ya kalubalance ka a cikin koyarwa, ba mamaki za ta kalubalanci wani in ka fade ta a nan. Za mu ji daɗi ka fada wa duka Kiristoci abin da ya fi kalubalance ka cikin wannan koyarwa, domin mutane su saurare ka. To, jama'a mu Kiristoci gaba ɗaya, ina magana na karfafa mu da cewa zancen rayuwa, saka gan da cewa mutum yana so ya mai da kanshi ya zama wani, ya canza halittar Allah. Allah ya halice ka na mace, sai ka je kana so ka mai da kanka namiji. Kana gawa Allah menene kenan? Shine ya halice ka, shine ya halice ni. So wai ya zama kalubale ne a yau, a zamanin da muke ciki, a karni na 21. Sai ka gan da cewa na mace tana so ta mai da kanta namiji, namiji yana so ya mai da kansa na mace. Sai a je ma har ana so a canza sifar halittar Allah. Wanda kamar Allah ya yi kuskure. Yes, kamar Allah ya zama mai kuskure, wanda bai dace ba. Ga mai bi, wanda ya karbi Isa ya zama mai cetonsa, bai dace da wannan rayuwa ba. So ina fade shi da cewa mu janye ga wannan irin rayuwa, mu bar irin rayuwa nan, mu yi rayuwa wanda zai gamshi Ubangiji, mu yi rayuwa wanda zai daidai da Ubangiji. Allah ne ya halice mu, ba wanda ya san yadda ya yi, kai ma baka san yadda Allah ya yi har ya halice ka ba. Sai ka je da cewa zaka canza sifarka akan menene bai dace ga mai bi ba. Duk kowane mai bin da ke saurare ni, mu guje waye nan haba bai. Allah baya jin dadin mu. Allah ya taimake mu. Amin. Har ila yau ina da wata tambaya. Akwai inda ka yi magana cikin koyarwa wanda kuka samu a cikin sati. Ka ce rashin jima'i a cikin gida yakan kawo rashin salama, zaman lafiya. Yes. A cikin gida. Yes, sir. To a cikin koyarwa wanda kuka samu, akwai inda aka kawo aka yi magana, wato ta yaya za a iya a magance wannan kalubalen? Zancen jima'i yadda na fada shirin Allah ne. To bai dace a ce da cewa kai tsakanin namiji an yi shi domin ku ji dadin juna ne, ku ji dadin juna kuma ku yarda da juna, domin ku yi a guji fasa kuma a yi zaman lafiya. Shirin Ubangijin da ya yi mana nan ba lalai ne da cewa ko da yaro ko ba yaro a hana wa juna ba. Shirin ne wanda Allah ya yi domin ku taimake juna.
ku yi zaman lafiya. Sa'an da na mai gidanki na bukatar ki, ke da yake kin san da cewa mai gidanki ne, ki ba shi jikinki. Ke din ma ba ki da iko da jikinki, shi din ma ba shi da iko da jikin shi. Kan jikin shi. Dukkanku a taimake juna, a yi tafiya, kuma ba abin kunya ba ne, shirin Allah ne. Sai dai in za mu fita waje da shi ne ya zama abu da ba kyau. Amma idan matarka ne, ku yi rayuwarku, ku yi jima'i, ku ji daɗin juna har iyakar rayuwarku. Haka ana bukata ga mai bi, har ya kai ga yadda ya kamata ma waɗanda mazajen su riga sun rasu. Cikin littafin Korintiyawa ya yi magana, ya karfafa mu da cewa idan gwamruwa ce ta yi menene, ta dogara ga Ubangiji, ta ba Ubangiji zuciyanta, domin Ubangiji Allah shine uban gwamraye. Dalilin shine zancen jima'i a rayuwarsu. Dole ne jikin da suna rayuwa jiki za su ji marmari namiji, amma idan sun kudura sun dogara ga Ubangiji, Ubangiji zai san da zai dauke masu wannan sha'awa. Okay, a cikin koyarwa da kuka yi. Mun same shi kuma a cikin koyarwa mu. Yanda za su iya su yi rayuwa, su kula da kansu a rayuwa wannan al'amarin yadda ya kamata su yi, domin a daidaita da suna Ubangiji ya karfafa. Kuma idan ya zamana da cewa har ke zaki yi aure, an ba da shawara da cewa a yi aure. Ga waɗanda kuma za su jimre ta dogara ga Ubangiji, su siya daidai ga Ubangiji. Na gode. Godiya muke, gaskiya mun gode sosai. Ubangiji Allah ya tsohonta maka rai. Amin sa. Yawa sa. Na gode sa. Allah ya kara bishe ku. Amin sa. Aiki nan da kuke yi, bishara nan da kuke yi, Allah ne zai sabunta karfi. Amin sa. Duk mai jin mu, Allah ya samu ɗauka wani abu da zai gyarta rayuwa mu. Amin. A cikin sunaye.